Sharri kare ne, kashi na huɗu. A nan fa ya tara kuɗinsa da abinci sosai. To a cikin waɗanda ya ma'aski har da wanda ake ce ma Madugu, watan shugaban matuƙa jirgin ruwa. Yana cikin yi masa askin ne ya ce, kai ko me yasa ake biyan ka da abinci madadin kuɗi? Sai ya ce, sai ya kwashi duka labarinsa ya ba Madugu. Sai ya ce, ab, to ai in dan abinci ne, na muku alkawarin kullum da yamma ku zo tantina, muna da abinci isasshe ni da ma'aikatana, kullum ku zo da yamma za ku ci abinci. Yayin da kowa Abusir ya dawo gurin ɗan uwansa Abukir, ya tarar da shi yana ta sharɓar bacci. Yana tara shi, Abukir ya ga abinci garar da Abusir ya samu. Ya ce, abokina ina ka samu wannan garar? Abusir ya ce, wannan tana kaɗan daga cikin falalar Ubangiji. Abukir kuwa tuni ya tattara hannuwan rigansa, zai farmar abincin da ci. Sai Abusir ya ce, a'a ɗan uwana, mu adana wannan abincin domin Madugu ya mana alkawari, yanzu ma ka tashi mu je, ya mana alkawarin zai ci gaba da ci da mu har lokacin da Allah ya saukar da mu. Amma sai Abukir ya ce, ɗan uwana wallahi ba na jin daɗi, da zarar na miƙe tsaye sai in dinga jin jiri, wani lokacin ma sai in ji kamar zan yi amai, ina tunanin masassarar teku ta kama ni. Don haka ka ban man wannan abincin in ci kaɗan, sauran sai in adana mana, kai kuwa ka tashi ka je can wurin matuƙin jirgin ka ci. Sai Abusir ya ce, to ba laifi. Sai ya miƙa masa abincin, shi kuma ya miƙe zai wuce. A nan fa Abukir ya sassauta ɗamararsa wadda ta tanke masa ciki, sannan ya nufi abincin nan da ci. Cin abincin yake kamar giwar da ta yi shekaru ba ta ci abinci ba, ya kuwa ƙura ma ido abinci, kamar maye yana kallon mara lafiya. Idan ya jefa loma, kamar an jefa dutse cikin rami, kamin ta kai tuni ya zaga hannunsa ya ɗauko wani. Shi ko Abusir da yake tsaye yana ta kallonsa cikin mamaki. Wanzami yana tsaye ne sai ga ɗaya daga cikin matuƙa jirgi ya zo. Ya ce, mai gidana ya ce ka zo kai da ɗan uwanka lokacin cin abincin yayi. A haka fa Abusir ya ce, ɗan uwana ko za ka daure mu je? Ya kaɗa masa kai. A haka ne ya bi mai tukin jirgin nan har dandin Madugu. Da zuwansa ya ce, wallahi ɗan uwana ba shi da lafiya, masassarar teku ta kama shi. Sai Madugu ya yi dariya, ya ce, ai wannan in dai har mutum bai taɓa shigowa teku ba, to idan ya shigo sai masassara ta kama shi. Amma kada ka damu, zai wartsake ba da jimawa ba. Nan fa ya ɗauko abinci kala-kala daban-daban, ya haɗa masa cikin ƙwarya, abincin da mutum 10 ma za su iya ci kuma su wadata. Ya ce, ga wannan ka kai ma ɗan uwanka ya ci, kana kuma ka yi hanzarin dawowa domin mu ci namu. Haka Abusir ya ɗau abinci ya je ya tarar da Abukir yana cin abinci ba gaggautawa. Ya ce, kaga na faɗa ma, na san cin abincin za a samu abinci mai kyau kuma mai lahiya. Kaga gashi ya kawo ya ce in baka, sannan kuma in koma can in ci. Da Abukir ya buɗe abincin nan, ya ga lafiyayyen abinci ne yana tiriri. Ai kuwa tuni sai ya aje busasshen biredi da gurasa a gefe, sannan ya farma wannan da ci. Kamar dai mayunwacin zakin da ya yi shekara bai ci abinci ba.